Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Gwaninsu TV. A jama'a, idan wannan shine zuwan ka na farko cikin channel din, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, domin hakan zai ba mu damar da zamu ci gaba da kawo muku videos masu kyau masu daɗi. A yan uwa, ba tare da wani ɓata lokaci ba, a yau za mu yi magana ne akan wani application mai suna Fire VIP, wasu za su iya cewa. Kamar yadda kuke gani, wannan application din ana samun kuɗi a cikinsa sosai. To amma ta za mu yi download din wannan application din? A yan uwa, idan kana kallon wannan bidiyon, zaka je wajen comment ko wajen description na wannan bidiyo, zaka ga mun ajiye link din na application din domin kai download din sa. Minti kaɗan ne ya kai yawa kai download din sa. A yan uwa, kana taɓa link din zai kawo ka kamar haka, zai kawo kamar nan wajen. To ya kawo mu kamar haka. Abinda zaka yi na farko shine zaka zo nan da aka sa real mobile phone number, zaka sa phone number ka nan, sai ka zaɓi 6 password 6 to 12 daga kan 6 zuwa 12 zaka zaɓa ka sa nan, sai kai confirming din password ɗinka da kuke gani. Sai ka zo nan aka ce verification code da ga san sa. To ga wasu lambobi anan da suka ce ka sa su B6 misali. A kamar yadda kuke gani, bayan ka sa code nan, sai ka zo nan da aka taba alamar register. Bayan ka taba register, za ga sun nuna wani rubutu, wani baki rubutu anan, za ga anan wajen haka sai nan za ga sun ce registration successful. To ta yaya za mu dauko wannan application ba tare da wani ɓata lokaci ba? Abun ba wani jan lokaci ne da shi ba. Za ka zo nan ƙasa, ga nan wani waje da aka sa download now domin ka taba, sai mu taba shi kamar haka. Kana taba ga wani waje da kaga sun ce download, kawai kana taba zai kai ka yanda ka download na application din. Kun ga ma anan gashi na application din yana tafiya, kun gan shi a saman nan, a shi yana tafiya kamar haka. Ka gani ba wani jimawa ne da shi ba, ya dauko ma application din kamar haka. To kun gani a shi dai yana daukowa. To alhamdulillah, shi application din mu ya riga da ya dauko. To ta yaya za mu dauko wannan application mu hauro da shi kan wurin? Sai mu zo mu taba nan wajen da ya dauko din, sai mu zo kun ga sunan application din Fire VIP, sai mu zo mu taba nan wajen alamar install din nan domin mu dauko application din. To kamar yadda kuke gani, gashi nan yana installing ne. To kamar yadda kuke gani, gashi nan application installed. To yanzu ya zami nan, kawai bayan bata lokaci ba, za ka zo nan wajen da aka sa open direct, kawai ka bude shi kamar haka. To kun ga wannan yan uwa, wannan ita ce fuska ta wannan application din. Bayan ka bude shi, zai kawo ma waje kamar haka, zai kawo ma wani rubutu kamar haka. Kawai me za ka yi? Sai ka taba confirm. To kun ga kana taba confirm, ya nuno ma za ka sa wannan number taka da kai register da ita. Misali za ka sa ta kamar haka, za ka sa kamar yanzu gashi na sa number wata, ko kuma sa password dina kamar haka. Kamar yanzu na sa password dina kamar yanzu haka. To me zan yi? Ni da yake dama na riga na register, sai ka zo ka taba sign in, kawai direct sai ka shiga kamar yadda kuke gani. Sorry, password din ba daidai bane. Kamar yadda kuke gani, ga nan na sa password dina, na sign in a nan wajen yana satin. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana. Wannan ita ce fuska ta application din. To ya za ka yi? Sai misali, sai ka dawo nan, ga nan wani waje nan, sai ka minimize haka, sai ka fita free gaba daya. Bayan ka fita kamar haka, sai ka dawo application din, sai ka ƙara komawa su haka. Bayan ka dawo cikin application din kamar haka, zai ƙara nuno maka wani rubutu wanda ni da yake na riga na register, ba lai ne nuno ba. In ya nuno ma wani rubutu da kai ka wani waje, da ka san baka 9,000. za ka sai wani mashin, advertising mashin, wanda za ka rinka samun kuɗi a ciki. Kun ga da yake ni kwana 3 na fara, gashi nan kullum ina samun naira 100 a ciki. Kuɗin dama sai ya kai naira 4,000 za ka iya ciransa. Ga wani waje kuma nan da aka sa earn money, kamar yadda kuke gani, gashi nan earn 8,000. Kamar yadda kuke gani, ni zuwa goma zan iya ciran kuɗin da ya kai naira 8,000. Yan uwa, idan kana so ka samu kuɗi a nan wajen, farko za ka sun baka 7,000 da wasu kuɗaɗe haka. Za ka zo nan wajen da aka sa withdraw now, ka taba haka kamar haka. Za ka sun ce kai share ɗinsa to friend ɗinka, sai ka taba na haka, sai ƙara tabawa. To ba sai ka sha wahala ba, sai ka yi sharing ɗin nasa ba. Kawai ka zo nan wajen ka taba kawai kai haka. To za ga
kuɗin ka ya hau. Ni da yake kun ga na yi tax, kaga the sharing tax has been completed, sun ga na riga da na yi. Sai ka taɓa haka kana haka za kuɗin yana hawa, kana haka kana ta taɓawa za kuɗin yana hawa. Bayan ka gama shikenan sai mai za ka yi, akwai wani waje ma da ka samu da ƙara samun kuɗi ga nan wani waje da aka sa read nan wajen, ka zo ka taɓa kamar haka kawai wani ɗan feji ne za ka buɗe shi ma kana shiga ka fito haka da ga nan ma kuɗin ka ya hau. Yanzu idan kai kwana kamar kwana 3 ko 4 za ka iya cire 8,000 ɗinka direct. Sannan za ka iya sha ɗin link ɗin domin duk mutumin da ya cike kuma za su baka naira 600. Duk mutumin da ya cike za su baka naira 600 kamar yadda kuke gani. Gashi nan akwai mutanen ni da na yi inviting, kamar yadda na yi inviting ɗin mutane kamar haka za ku gan su. Kun gan su nan, wannan duk mutanen da in tura musu link ne suka cike. Kun gan su nan haka gashi nan. To kai ma idan ka zo kana cikewa ga an rinka baka 600 har mutanen da suke so, sannan ka withdraw ɗin kuɗinka. To kun ga kenan naira 100 na kullum da kake earning naira 100 sau sai kai kwana 40 wata ɗaya kenan cire, kaga za ka cire kuɗinka. Sannan kuma ga link ɗin da kake tura mutane suna fitar da kuɗin, ai suna cikewa kai ma kana samun kuɗinka. Kamar yadda kuke gani na nuna muku da yadda za ka yi a abinan ɗin link ɗin nan. Kamar nan misali invitation withdrawal, ko ta nan ka shigo ma ba ta nan ba kai, sorry. Kamar yadda kuke gani za ka zo nan wajen n 8,000 now ɗin nan, kamar yadda kuke gani kamar haka za ka zo nan wajen daga ga wani waje da aka ce share, sai kai haka sai ka taɓa, sai ka samu group ɗinka na WhatsApp ne, na Facebook ne, na Snapchat da wasu abubuwa da za ka iya abinan ɗinsa ka tura mutane sun ciki. Duk wanda ya cike za su baka naira 600. A yan uwa daga duka dai daga nan muka kawo ƙarshen bidiyon ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan ka san baka mana subscribe ba, da Allah ka daure ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin na farko hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da za mu kawo muku videos masu kyau. Sannan kuma bayan haka kai ma zai taimaka ma daga mun ɗora bidiyo za ka rinka samun bidiyon cikin sauƙi. A yan uwa mun gode.